a karon farko kenan a tarihi da kungiyar kwallon kafa ta PSG ta doke kungiyar kwallon kafa ta Arsenal bayan da suka jera wasu wasanni a gasar nahiyar Turai ba tare da sun iya doke kungiyar ta Arsenal ba. A baya sun fafata kusan sau 5 inda suka yi canjar sau 3 sannan kuma suka yi rashin nasara a hannun Arsenal sau 2. Sai dai a wannan karan kungiyar ta samu nasara kan Arsenal a wasan farko da aka fafata na zagayen semi final a gasar UEFA Champions League, wasan da aka buga a filin wasa na Emirates, wanda hakan ya faru ne sakamakon ci ɗaya mai ban haushi da kungiyar kwallon kafa ta PSG ta yi akan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal. Kwallo ɗaya tilo ta hannun Usman Dembele wanda shine ya sa wato kungiyar kwallon kafa ta PSG ta samu nasara akan Arsenal din. Minti 3 da take leda Usman Dembele ya zira kungiyar kwallon kafa ta Arsenal kwallo wanda ya samu tallafi daga Bika Kvaratskhelia. Wannan kwallon da ya zira ya sa ya zama dan wasan da ya fi kowane dan wasa zira kwallaye a shekarar 2025. Tun bayan shigo wannan shekarar Usman Dembele ya zira kwallaye 25 da ya sa ya fi kowane dan wasa zira kwallaye. Kuma a kakar wasa ga baki daya kungiyar kwallon kafa ta PSG a kakar bana a kungiyar kwallon kafa wato Usman Dembele ya zira kwallaye ko kuma ya bada gudunmacin kwallaye 45 daga wasanni 45 da ya buga a bana. Haka Usman Dembele ya kamo tarihin Kylian Mbappe na zira kwallaye gudunmawar cin kwallaye a kakar wasa guda a kungiyar kwallon kafa ta PSG, inda shi ma yanzu Usman Dembele ya kamo tarihin inda ya bada gudunmawar cin kwallaye 11 a kakar wasa guda a kungiyar kwallon kafa ta PSG. Sai dai Arsenal ta yi ta kokarin warware wannan kwallon amma kuma Donnarumma ya ce ina ya ta tuttura kwallaye. Yanzu dan wasa ko kuma ce mai tsaron raga Donnarumma ko a wasan kungiyar kwallon kafa da suka buga da Aston Villa ya ture kwallaye masu kyau guda 5 da ya kamata a ce an cin PSG. A yanzu ma haka a wasan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ya ture kwallaye masu kyau guda 5 da ya kamata su shiga zare, wanda na san magoya baya za su jinjina wato Donnarumma bisa kokarin da yi. Sai kuma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci a minti 2 da dawowa daga hutun rabin lokaci dan wasa Mikel Merino ya warware kwallon, kuma an ce akwai satar gida. Jami'an VAR alƙalan wasa ya soke wannan kwallon saboda satar gidan da aka aika ta kai ruwa rana, kuma Arsenal bata iya warware kwallon ba, duk da ita ma PSG din ta samu damar maki da ya kamata a ce ta ƙara kwallon amma bata iya amfani da wannan damar ba, musamman ma dan wasa Gonçalo Ramos. Wannan rashin nasara da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta yi a wannan wasan shine rashin nasara na farko da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta yi a kakar wasa ta bana a filin wasanta na Emirates. Yanzu dai kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta je filin wasa ne na Parc des Princes a zagaye na biyu na karawar a matakin na semi final. Sai dai kuma a tarihi kungiyoyi biyu ne kacal suka taɓa yin rashin nasara a wasansu na farko a gida, sannan kuma har suka iya zuwa suka warware suka je matakin final a gasar UEFA Champions League. Shin kuna ganin ita ma Arsenal din za ta iya irin wannan abin a daidai wannan gabar? Mu haɗa comment section.